Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ce ta kaddamar da wani gagarumin atisaye domin tunkarar matsalolin tsaron da ke damun ƙasar. Rundunar sojin ta kaddamar da atisayen ne da ta kira Operation Golden Dawn da Stillwater da Enduring Peace a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. Babban hafsin sojojin ƙasa na Najeriya, Janar Faruk Yahaya, cikin sanarwar da rundunar sojin ta fitar ranar Talata, ya ce an kaddamar da atisayen ne domin magance ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane da fashi da makami da rikicin makiyaya da dukkanin ayyukan barna a Najeriya. Kuma sabon yunkurin na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar tashin hankali a yankin kabilar Igbo da ke kudu maso gabashin. Kuma sabon yunkurin na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar tashin hankali a yankin kabilar Igbo da ke kudu maso gabashin da matsalolin 'yan fashi da makami da hare-haren Boko Haram da ISWAP a shiyoyin kasar. Manjo Shu'aib Umar, wanda ya magana a madadin babban daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojar ƙasar, Brigadier Janar Onyema Awanchukwu, ya shaida wa BBC cewa za a gudanar da atisayen sojin ne lokaci guda a faɗin ƙasar. Yankunan da za a yi atisayen, Manjo Shu'aib Umar ya ce bayan atisayen Enugu za a kuma yi atisayen a runduna ta 2 a Ibadan da runduna ta 6 da ke Port Harcourt da runduna ta 81 da ke Lagos da kuma yankunan ajiye bayanan sojojin ƙasa da runduna ta musamman ta 401 da kuma brigade ta fadar shugaban ƙasa. Kuma atisayen ya kunshi rundunonin da za su yi yaƙi da matsalolin tsaro a yankunan Najeriya guda 4. Najeriya, yawan rundunonin soja da ke yaƙi da 'yan bindiga Boko Haram ta mamaye garuruwa da dama a jihar Neja. Ƙone dajin Sambisa ne kawai zai hana tubabbin 'yan Boko Haram komawa ruwa. Rundunar soji ta ce rundunar Operation Stillwater zai magance matsalolin tsaro lokacin bukukuwan Kirsimeti a Lagos da Ogun. Sauran rundunonin kuma Enduring Peace da Golden Dam su za su tabbatar da tsaro a kudu maso kudu da kuma arewa maso yammaci. Rundunar ta ce shirin na tsawon wata ɗaya ne da aka saba gudanarwa a shekaru kamar rawar macijiya da rundunar murmushin kada wanda aka sauya a yanzu. Kuma za a ci gaba da atisayen wanda aka kaddamar a ranar Litinin har zuwa 24 ga watan Disamba domin magance matsalolin tsaro. Manufar atisayen, babban hafsoshin Najeriya Janar Faruk Yahaya ya ce manufar yin atisayen shine tabbatar da dawo da doka da oda a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro da kuma samar da yanayin da al'umma za su ci gaba da tafiya da harkokin ba tare da wata fargaba ba. Janar Faruk Yahaya ya ce rundunar da za ta yi aiki da haɗin gwiwar 'yan sanda da dukkanin hukumomin tsaro na Najeriya domin magance dukkanin matsalolin tsaron ƙasar. Ya kuma ce wannan atisayen za a yi shi ne bisa doka kamar yadda kundin tsarin mulki za a tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da an tozarta ko an ci mutuncin wani ba. Rundunar ta yi kira ga al'ummar ƙasar su ci kada su firgita musamman idan sun ga zirga-zirgar makamai da kayan ayyaki a lokacin atisayen. Sojojin kuma sun nemi haɗin kan al'ummar Najeriya wajen taimakawa da bayanai domin magance miyagun ayyuka matsalolin tsaron Najeriya. A makon da ya gabata ne rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da farmakin yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya wanda ya kai ga katse hanyoyin sadarwa a yankin. Sojojin kuma na ci gaba da yaƙi da mayakan Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashin Najeriya.
Najeriya ta shafe shekaru tana fama da rikicin Boko Haram a arewa maso gabashi da matsalar 'yan bindiga masu fashin daji da satar mutane a arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya. Akwai kuma matsalar masu fafutukar ɓallewa daga ƙasar a yankin kudu maso kudu da kudu maso yammaci. Girman matsalolin tsaron a sassan ƙasar ya raba rundunar sojin Najeriya, inda ta kafa rundunoni a yankunan ƙasar domin kawo ƙarshen matsalolin. Akwai Operation Tura ta kai bango, Operation Lafiya Dole, Operation Hellstorm, Operation Safe Haven, Operation Wells Trust, Operation Tunde Strike, Operation Hadarin Daji, Operation Sahel Sanity, Operation Delta Safe. Dubban mutane aka kashe tare da raba miliyoyi da gidajensu a hare-haren Boko Haram da 'yan bindiga masu satar mutane a arewacin Najeriya. Tun kafin hawan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin manyan alƙawura uku da ya yi shine na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa musamman a arewa maso gabashin ƙasar. Ko da yake gwamnatin Buhari ta APC na cewa tana iya ƙoƙarinta na kawo ƙarshen matsalolin tsaron musamman a yankin arewacin ƙasar.